je madotes an son sauki yanzu a tamfashe da leshi takalma da jakunkunan kaya. Ku zo mu je madotes an son sauki yanzu a tamfashe da leshi takalma da jakunkunan kaya. Yan uwa ine muku sannu ku zo mu je kubo da idanu madotes gidan mu sanannu manyan mu ce wa kananu marhaba muke yi wa baki duk wanda ya zo madotes an son zai samu rahusa gun siyan kaya. Ku zo mu je madotes an son sauki yanzu a tamfashe da leshi takalma da jakunkunan kaya. Gwangwajewar kuma ita ce faharin mu sai ku ji ba wai ba shagali kudiri da mu kuka dace ba zagawa ba ana faɗe duniyar kaya yanzu mu ake duba fitar da ku kunya madotex ba mu taɓa gazawa ba. Ku zo mu je madotes an son sauki yanzu a tamfashe da leshi takalma da jakunkunan kaya. Yabon wani ya zama dole a yi shi kun ga hakan yayi a ko ina kake za ka yi oda ya zo ma cikin sanyi babu ɗarɗar madotex an son samu sauke dukan nauyi sai an gwada za a san na kwarai ba za a yi mu kwarewa ba. Ku zo mu je madotes an son sauki yanzu a tamfashe da leshi takalma da jakunkunan kaya. Alkairi ya fi mugunta mu ne masu sada zumunta zuciyar ku za mu faranta sauki kamar a bako a kyauta. Ku zo mata da samari sun ce gyaɗa raba ta da bori talge a yi shi dole da gari madotex ba mu da wari. Ku zo mu je madotes an son sauki yanzu a tamfashe da leshi takalma da jakunkunan kaya. Mutan kasar mu suka duba kowa ya zo da nashi ya zaɓa haba da shi muka tarba madotex mu ne na ɗaya an kira mu gidan kaya gaskiya ta kori ƙarya ba mu raina masoya ba. Ku zo mu je madotes an son sauki yanzu a tamfashe da leshi takalma da jakunkunan kaya. Ku zo ku gani ba wai ba Madotes ku ne zaɓin mu. a tamfa da shaida ku yi duba Madotes ku ne zaɓin mu. material leshi mun kawo Madotes ku ne zaɓin mu. Julius Holland mun kawo Madotes ku ne zaɓin mu. Julius Holland gold mun kawo Madotes ku ne zaɓin mu. da atamfa Holland ta dawo Madotes ku ne zaɓin mu. Super was na muku oyoyo Madotes ku ne zaɓin mu. da cigan kamfanin mu ya kawo Madotes ku ne zaɓin mu. madotex Kampala babba Madotes ku ne zaɓin mu. Swiss mai kyawun duba Madotes ku ne zaɓin mu. Golden Kampala ta danno Madotes ku ne zaɓin mu. yanzu na kamfanin mu ya kawo Madotes ku ne zaɓin mu. ga shaddodin mu akwai kwari Madotes ku ne zaɓin mu. kwarin akwai ta cikin tari Madotes ku ne zaɓin mu. ga ambassador nan mun kawo Madotes ku ne zaɓin mu. Cote d'Ivoire ma mun kawo Madotes ku ne zaɓin mu. material less ma mun kawo Madotes ku ne zaɓin mu. takalma akwai su iri-iri Madotes ku ne zaɓin mu. da jakunkuna tari Madotes ku ne zaɓin mu. madotex an son zaɓi na madotex an son zaɓi. Ku zo mu je madotes an son sauki yanzu a tamfashe da leshi takalma da jakunkunan kaya. Muna nan a number 7, 8, 9, 10, 11 IBB Road opposite Sani Abacha Stadium kan titin Kwari.